ce mă cu asini. Kene shi kamar Laila Majnun kuke ko ta mutuwa ta zo wata kan dai kamar kaiwa DJ dubu na salati ga karbuwa ta nadama gurin annabi ahalin sa sun yaba sunna abba sadauni amba Zainab ya rima amarya auren sunna ya dauro wai yo Allah ya amarya Zainab ya rima da ya ba girma gudake yi miki bai taka diya bumbumba ba bai ta makarki a ahalin ku na ga alama tunda na wake bakin ki yau da wata ina ma dake ga dai an banki mai hali na karama idan muka kai ki karki dawo don ba abba sadauni amba Zainab ya rima amarya auren sunna ya dauro wai yo Allah ya ila aure yau ya dauro yo Allah kulliya kin yi cikin shiri shiga ta kamala kake ga abba an banki dai na kila wakala ga iyaye ga yan uwai ki kun hada jumla ku yi rawar ta ku da girgizar da babu kasala ko aso ku age babu wanda zai muku kar ku yarda da yan kunji kunji haye
zan yi fatan taraka ka har gurin wankan ka Juliet dai muka ba ta Romeo sunan ka amma sa dauka tana iya guda aka baka maza shigo dau albarkace burin sarkan ka riki amma dar Zainab mance yayan kuka yanzu dan gi Zainab sun zamo a halin ka kaga baka ajiye ba ka riga ka dauka tenda har ne yi wakar bikin ku hanyar warjin dadi ba sa dauni an ba Zainab ya rima amarya auren sun yayi daura wayo Allah da iyayen ango hada da dangin ango yan uwa gun ango da kansu sun taya murna Alhaji Ibrahim sadauni na gaishe ka daga mahaifin angon mu ya fito ba shakka Rabbi ya kara sare ka Allah ja kwanan ka fita shekara bin shekarun Gracias.